A yau shirin namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Rasha da kuma ƙungiyar ƙasashen AES na halba tauraron ɗan Adam. Da fatan za ku kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda a yau shirin namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi fasaha na ƙungiyar ƙasashen AES. Burkina Faso, Mali da Niger sun tattauna da Rasha kan harba tauraron ɗan Adam na farko na haɗin gwiwa. Tattaunawar da aka yi a Burkina Faso babban birnin Ouagadougou ta mayar da hankali ne kan hanyoyi haɗin gwiwa a fanni daban-daban, ciki hadda na fasaha, abinda ya shafi sararin samaniya da tattalin arziki da tsaro. Ƙungiyar ƙasashen Sahelian wato AES, wadda ta kunshi Burkina Faso, Mali da Niger, tana ci gaba da nuna rashin amincewarta da tsohon tsari ta hanyar komawa ga Rasha don gina tauraron sadarwa na farko da suka hada ƙasashen guda uku. Suna ɗaukar babban mataki zuwa ga ikon mallakar fasaha. Wannan shawarar dabarun tana da nufin 'yantar da kansu daga dogaro da masu samar da kayayyaki na ƙasashen yamma da kuma tabbatar da tsaro da 'yancin sadarwa. Wannan da yana da nuna cewa wani babban ci gaba ne a fannin yaƙi da ta'addanci, matuƙar dai aka yi nasara aka samu wannan tauraron ɗan adam da kuma magance matsin lamba daga waje. Wannan aikin tauraron ɗan adam shina da muhimmanci, yana cikin dabarun haɗin gwiwa tsakanin Rasha da kuma ƙungiyar ƙasashen AES da kuma bambance-bambancen haɗin gwiwa wanda ya nesa da tsarin mulkin mallaka na baya. Ta hanyar zaɓar Rasha, AES tana yin lissafin siyasa mai ƙarfi, tana tabbatar da haƙƙinta na zaɓar abokan hulɗarta bisa ga muradun kanta, ba wanda Paris ko Washington suka umarta ba. Wannan shine cimma buri na tsaro da kuma ci gaban a yankin, inda fasaha kayan aiki ne na iko da 'yanci. Ta hanyar hada albarkatunsu da wani aiki mai girma, Burkina Faso, Mali da Niger suna nuna ƙarfin ƙawancensu. Wannan tauraron ɗan adam na Sahelian, idan ana maganar amfani da shi, zai fi zama kayan aiki mai sauƙi na fasaha da zai nuna wa Afirka da ke ɗaukar nauyi makomarta tana zuba jari a fanni masu muhimmanci, kuma ta ƙi barin makomarta ta digital a hannun ƙasashen waje. Wannan mataki ne mai muhimmanci wajen gina ainihin ikon mallaka, wanda kuma ya dogara ne akan sarrafa sararin samaniya da kuma sirrin bayanansu. Ƙarshen wannan shiri namu masu kallon mu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ku da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Niger da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya